Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe. An sanyo Bilal Billa gaba. An sanyo shararren mai wallafa bidiyo a shafin TikTok Bilal Billa a gaba tun bayan da aka hango shi yana taba hannun wata yarinya wadda ake zaton budurwarsa ce. Sai dai mutane da dama suna sharhi akan wannan taba hannu da runguma da yake yi na wannan yarinya. Bilal Billa ne an hango shi a wani bidiyo shi da Naziru sarkin waƙar Zazzau suna cece kuce akan Naziru ya gaya masa gaskiya kan taba yarinyar nan da yake yi, duba da an ce ba muharramarsa bace ba. Sai dai da yawa daga cikin mutane suna kira ga Bilal Billa da ya daina taba wannan yarinya. Haka kuma sun yi kira cewa iyayen wannan yarinya idan dai aure take so to su aura Bilal Billa ita, shi ma Bilal Billa idan yana son yarinyar da aure to ya mika kokon baransa ga iyayen wannan yarinya domin a aura mai ita. A ƙarshe dai batun an hango su a bidiyo na farko da ya taba mata hannu tare da rike ta, an hango su kuma a cikin wani ɗaki suna yin bedde na ɗaya daga cikin su. To alhamdulillah, kana so ma fashin baki a kai? Yanzu ba gashi ka ba mutane hankalinka ba, ka bani hankalinka? Gaskiya kake so mu gaya maka gaba ɗaya wadda suke gidan nan? Gaskiya kullum ana kan gayin ita kuma na sani. Tunda abu ne ya zo a media haka, kaga da zuyarta ne ta biyo ni privately kamar yadda nake gaya musu. Wallahi dalilin ta na sauke wannan abu kaka dada kaka kara. Ta gaya mun ita yadda ce kaza da sauransu, nace to in sha ta damu na nace kar ta damu. Ni ma ɗa na kowa ne, ba wanda ya wuce kaddara a rayuwar duniya. Ka gani? Amma ita rayuwa zamani muke ciki. Kila kai yanzu kana ganin ka kai wani mataki da wasu yara suna binka, misali. In ba ta haka na biyu maka ba, kai kana ganin kaman a'a yau sarkin waƙar sarkin Zazzau ya biyo ni ma dan nayi abu kaza, kai kana ganin kaman wani burgewa ne a rayuwar duniya. Yanzu bari in dawo maka da misali, waka nake yi, dan fim ne ni, babanci ne duniya sai Allah ya ɗauko wata ijaba ya ijiya kan shi. Wadda duniya yanzu Masha Allah. Duniya an tara akan babanci ne, akan mutum arziki. Yanzu babanci ne duniya mutu akan aka, wallahi billahi azim billah muna mai kyakkyawan zato da aljanna ne. Wallahi duk kurakuran shi ba a taba kallon zato, wallahi. Amma billah yanzu yau misali kaddara ba ni kadai nake da bidiyon ka ba, mutanen da suke bidiyon ka irin wadda kai wallahi billahi azim sun fi a kirga. To tsayan tambaye ka sarki dan Allah. Barin gama, barin sauka. Wallahi sai na sauka, na kusa sauka. Kace ana da bidiyo na sun fa irga wannan kaman kalu da wanka ne da muke. Ba haka bane, bari ina gyara ake ma, ka tsaya ka amsa gyara, in gyara zaka amsa. Soja boy ka tsaya ka saurara. Waye soja boy din ku? Soja boy ka tsaya ka saurara. Yawwa, assalamu alaikum Malam Bilal. Wa alaikum salam. Ga ka kai da budurwanka Amani Money. Okay, matanka ne ma? So ina da tambayoyi daya zuwa biyu da zan muku dan Allah yanzu. Okay. Kana son Amani? Sosai ko kadan? Sosai man. Kefa Amani kina son Bilal? Ai ban ga ya kalle ni ya faɗa. To kalle ta ka faɗa. Kana son ta? Sosai. Kefa kina son shi? Daga dukkanin alamu Amani ba ta son Bilal Billa a wannan. Kamar ya ba da son shi, ban gane wannan. To ai gashi na ana tambaye kina son shi ko ba kya son shi? Kai. Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.